Barka da zuwa tashar tsakar gida. na zara ne su zara mata a dangare. Ai mana uzuri masu rawa kun ji tambari. Faɗi ake gari mutan gari sun yi ayari. Zance na zara ne muna bayani a zahiri. Sannan kiɗin biya amarya ke ce sarauniya. Ga zara gimbiya kowa ya taso ya tambaya. Ta sauka lafiya gidan miji za ta waiwaya. Yusuf Buhari ango da zara na doka tambari. Ina tabbatar cikin kirjin kaka da komai ta yi maka ita zara ai kayi uzuri. An daura ashe mata ba ma da lokaci bikin namu ne auren Yusuf muna gaba Yusuf Buhari dogo ashe zahar baby Yusuf ne zai yi wa ku take a yau dai ana bikin yaramowa ku zo mu je mu ba ma zuwa bikin yaramora guje kowa ya shigo muna gayya har da yan waje Yusuf Buhari angon Zahra Ugimbiya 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 biki yayi biki muna nan saiwa da tushiya Yusuf Buhari angon Zahra Ugimbiya haba da cikin sansanin da yake yi shi zaki dinga yi ba haka zaki dinga yi
zuwa sama haka zaki da yawwa ba haka ba sha zaki ba ni ba zaki rike haka yawwa ki ci ko cokali ki ciki more ya kika ci shi ka ban kince shugaba ba kun dace da ita komai ba ku bar kama ba Yusuf na taya ka murnar samun ta kai na dawo gare ki ke ma magana mu danyi domin ke da Yusuf reshe ne da ganye domin yau bikin ku ni ma na yarda anyi to ki rike shi mijinki yake babu sauye biyayya zaki bai aljanna kike bida kuma samun irin shi doki ne in fada dan babban gida su ne mai so gyada darajar ta su duniya mata jaddada daga Buhari ga wurtaccen shugaba mu har yanzu dai ba mu san aibun shi ba yanda Mahatma Gandhi yayi gyara India ko in ce Mandela Southern Africa ko Robert Mugabe shi ma ya kewaya ko Mansa Musa ya yi rabon dukiya ko Lincoln Abraham America kwarai ya tsaya ko Thomas Sankara na Burkina Faso uba cikin su gaba ɗaya ana kiran kowa shugaba to haka shi ma Buhari ayi kwatance gaba daga nan za ku san mun yi rashin shugaba to Zahra ki ji Yusuf shi din dan shi ne to daga nan za ki san gidan girma kin kaje gidan daraja asali da san jama'a haka ne ita ko Zahra yar sarauta ce bincika yayan na da su suke mulkin tallaka har ma mai arzikin kasan su yake ducika Allah ya nuna zuriya ta su ya ɗaukaka shekara dabo da bayaro ado bincika ko ta ina asalin takar ne ya haskaka idan ka je ka fici ta Kano kar da ka sauke jaka tambayi fada akai ka je ka ga mulkin cika akwai wani sarki yana garin sandar ya riga kuma da zuwa zaka tada ko ta ina an cika wannan sarkin ka tambaya baban Zahra ne ce mai martaba magajin dabo wani yalla boy fito da alkyabara wani dan bakin ka yau daban ne na gani daga vila an ka zo da sadakin Zahra ne ka zama sirki ga namba wani a ƙasa haka ne ya zama sirki gare ka wanga haɗe ya haɗu Dr. Nasir Ado Bayero sarkin bici mahaifi Zahra amaryar Yusuf Gimbiya Allah ya